to my channel, Yusuf T.B channel. Tutorial ɗinmu na yau za mu bayani ne akan Redox reaction in basic medium. A bidiyo mu na baya mun yi bayani ne akan Redox in acidic medium. Yau kuma za mu bayani ne akan in basic medium. Tambayar tana cewa write the balanced redox reaction in basic medium. Permanganate plus oxalate. Solution. Da farko za mu fara magana ne akan permanganate, sannan kuma product mu zo kan oxalate. Reaction ɗinmu zai fara ne da permanganate. React with manganate dioxide. Idan muka duba wannan reaction din zamu ga muna da manganate guda daya a reactant side, a product side ma kuma muna da manganate din mu guda daya. Sama da oxygen 4 a reactant side, muna da oxygen 2 a product side, wanda reaction din manganate yayi balance amma oxygen kuma bai balance ba. Step namu na gaba zamu koma still manganate, oxygen 4, then react with manganate dioxide plus 4 hydrogen oxide. Idan muka duba muna da oxygen guda 4 a reactant side, a product side kuma muna da oxygen guda 2 a nan kuma ga 4 hydrogen oxide. Wannan 4 din ta hydrogen ce, 4 nan kuma ta oxygen ce. Idan muka ce 4 times 1 oxygen, muna da oxygen guda 4, then plus 2 muna da oxygen guda 6, while kuma a reactant side kuma muna da oxygen guda 2, wanda har yanzu balancing din da still bai ba. Step namu na gaba muka ce manganate, oxygen 4 minus, idan muka ce plus 2 molecule of water, idan muka sa react with manganate dioxide, then plus 4 hydrogen oxide. Nan muna da oxygen ɗinmu guda 4, 4 times 1, ga oxygen 2, muna da 6 oxygen in product side, a reactant side kuma muna da oxygen 4, then plus 2 times 1 oxygen, muna da 2 oxygen, then plus 4 muna da 6 oxygen. Oxygen yayi balancing. Manganate muna da 1 a reactant side, muna da 1 a product side. Hydrogen muna da 2 times 2, muna da 4 hydrogen a reactant side, muna da kuma also 4 times 1 hydrogen, muna da 4 hydrogen a product side. Yanzu anan reaction din mu yayi daidai. Abinda zamu duba anan shine charges. Anan charges din mu na reactant side muna da -1. Anan gurin kuma muna da charges din mu muka ce 4 times -1 equals to -4. Anan gurin kuma muna da -1. To yanzu anan gurin ya kamata mu rage 3 domin ya zama 1, domin ya zama daidai da nan gurin. Me zamu ce plus 3 electron. Tunda nan gurin muna da -4. -4 plus -3 zai muna da -1 anan, nan ma kuma muna da -1. Yanzu anan balancing din permanganate is balance, sai mu ki anan gurin a equation 1. Yanzu anan mun gama da permanganate da manganate dioxide, sai kuma shiga oxalate. Reaction na gaba oxalate, 2 oxygen 4 2 minus, react with carbon, react with trioxocarbonate. Idan muka duba nan muna da oxygen guda, carbon guda 2, carbon guda 1, oxygen 4, nan gurin kuma muna da oxygen guda 3. Reaction namu na gaba sai mu ce muna da oxalate, oxygen, react with trioxocarbonate. Nan za mu ƙara 2 domin carbon ɗin mai balance. Muna da carbon ɗinmu guda 2 a nan ma muna da carbon guda 2. Muna da oxygen guda 4, nan kuma muna da oxygen 2 times 3, muna da oxygen guda 6, wanda oxygen ɗinmu still ne bai balancing ba, tunda nan muna da guda 4, nan kuma muna da guda 6. To reaction namu na gaba yanda zai zama, sai mu dawa ƙasa 2 oxygen 4 2 minus, sai mu ce plus, anan sai mu sa 2 molecule of water, then react with 2 trioxocarbonate. Za mu ga nan muna da oxygen ɗinmu guda 6, anan oxygen muna da a reactant side muna da guda 4, 2 times 1 muna da oxygen 2, ga 4 ya zama muna da oxygen guda 6. A product side kuma 2 times 3 oxygen yayi balancing. Carbon muna da guda 2, carbon muna da guda 2 yayi balance. Yanzu menene abin da ya karu? Abin da ya kara nan gurin shine mun samu addition of hydrogen.
to a step na gaba sai mu dawo C204 2 minus plus 2 molecule of water react with 2 trioxocarbonate sai mu ce plus 4 hydrogen ion. A nan gurin muna da 4 hydrogen wanda can da a babu, yanzu mun riga mun kara 4 hydrogen. Yanzu a nan gurin muna da hydrogen guda 4 a product, muna da hydrogen a reactant 2 times 2 4. Yanzu a nan reaction namu yayi balance. Muna da carbon biyu, oxygen 4 ga biyu ya zama 6, oxygen 2 times 3 6, hydrogen muna da 2 times 2 muna da 4, nan ma kuma muna da 4 hydrogen. A wannan reaction din zamu sa by adding 4 hydrogen ion on both sides. Ma'ana a kowane bangare zamu kara masa 4 hydrogen oxide 4 hydrogen oxide. Idan zamanin gurin shi zamu dauko reaction din namu, zamu sa 2 carbon oxygen 4 then plus 2 molecule of water then sai mu ce plus wannan 4 hydrogen oxide da aka ce a saka wannan kowane side. Mun gama ran react with, sai mu sake dauko 2 trioxocarbonate then plus 4 hydrogen ion, nan ma sai mu sa plus 4 hydrogen oxide. Yanzu a nan gurin abinda za mu yi next sai mu haɗe nan gurin ya zama abu ɗaya. Nan step ya sake dawa ƙasa, 204 2 minus plus 2 molecule of water then plus 4 hydrogen oxide then react with, sai mu ce 2 trioxocarbonate sai mu ce plus 4 molecule of water. Yanzu ya gama mun haɗe nan gurin. Hydrogen ɗinmu guda 4 ne a nan, ga wani guda 4, 4 times 1 4 plus 4 muna da 8 hydrogen. Da idan muka ce 4 times 2 ya zama 8. A nan gurin muna da 4 oxygen, 4 times 1 oxygen, nan muna da 4 times 1 ya zama to mun gama haɗe nan gurin. Idan muka duba da wannan reaction za mu ga a reactant side akwai 2 molecule of water, a product side kuma akwai 4 molecule of water, wanda a reaction din kuma bai kamata a ce an samu wasa guda biyu a reactant da kuma product side ba. Yanzu a nan gurin idan muka ce wannan 2 din into wannan 4 din za mu samu 2 molecule of water. To sai mu sake sauke reaction namu na gaba, sai mu sauke 2 carbon oxygen 4 then plus, a nan gurin babu wannan watan tunda an riga an kashe sa, yanzu plus 4 hydrogen oxide ne, then react with 2 carbon 2 trioxocarbonate then plus, nan gurin 4 ne saboda an cire biyu ne shine zama 2 molecule of water. Yanzu idan muka duba nan muna da carbon guda biyu, carbon ɗinmu guda biyu, muna da oxygen guda 4, ga 4 times 1 muna da oxygen 4, ya zama muna da oxygen guda 8 a nan. Nan idan muka ce 2 times 3 oxygen muna da 6 oxygen then plus 2 muna da 8 oxygen. To yanzu a nan gurin muna da 4 hydrogen, 4 times 1 hydrogen muna da 4, a nan gurin muna da 2 times 2 muna da 4. Yanzu a nan gurin balancing namu yayi daidai. Abin da zamu duba charges. A nan gurin charges muna da reactant muna da -2, nan gurin kuma muna da -4, ya zama to muna da -6, -2 plus -4 muna da -6. A nan gurin kuma idan muka duba muka ce 2 times -2 muna da -4, nan -6 a reactant, -4 kuma a product, wanda ya kasance wannan ya fi yawa. Yanzu me ya kamata mi a nan gurin kawai za mu ce plus 2 electron da shida ne a nan gurin, to yanzu an cire guda biyu a cikin wannan shidan ya zama 4, nan ma zama 2 times -2 ya zama 4. Yanzu balancing ya yi daidai. Nan ma sai mu kira nan gurin a equation 2, tunda mun kira na faman gani a equation 1, wani kuma za mu kira sa a equation 2. Step namu na gaba shine waɗannan electrons din da muke da shi na nan gidan zai je multiplying din wannan gidan, electron din wannan gidan zai multiplying din wannan gidan. Misali nan gurin ana 3 electron, zai zo ya times din nan, duk abin da yake nan gurin times 3. Still wannan 2 electron din nan gurin za ta multiplying a nan gidan, duk abin da yake gidan za a yi multiplying nahi by 2.
misali mu fara da na permanganate. Idan muka ɗauko muka ce 2 times permanganate, muna da 2 permanganate, muna da 2 permanganate. Da same muka sake cewa 2 times 2 molecule of water, zai zama muna da plus 4 molecule of water. So a nan gurin reaction ɗin ya ƙare, za mu dawo kan nan. Idan muka ce 2 times manganate dioxide, idan muka sa arrow zai ba mu 2 manganate dioxide. Idan muka sa plus sai mu ce 2 times 4 hydrogen oxide, nan zai ba mu 8 hydrogen oxide. Then in muka ce plus ga plus, in muka sake cewa 2 times 3 electron, zai ba mu 6 electron. Za mu kira nan a equation 4 tun da mun gama. Sai mu ɗauko wannan equation 3, shi kuma 3 times wannan oxalate ɗin zai ba mu 3 C204 2 minus. Idan muka ce plus 3 times 4 hydrogen oxide, zai ba mu 12 hydrogen oxide. Then plus idan muka ce 3 times 2 electron, zai zama muna da 6 electron. Mun gama da nan arrow. Then 3 times 2 zai ba mu 6 trioxocarbonate. Then plus 3 times 2 molecule of water, zai ba mu 6 molecule of water. Idan muka duba nan, anan muna da 6 electron, zai kashe 6 electron din nan. Anan muna da 4 molecule of water, anan muna da 6 molecule of water. Idan ya mutu muna da 2 molecule, saboda a cikin 6 a cire 4 zai ba mu 2 molecule of water. Nan muna da 12 hydrogen oxide, nan muna da 8 hydrogen oxide. Idan 8 ya shiga cikin 12, zai kasance muna da 4. To reaction namu na gaba nan shine za mu combine din wannan equation din into wannan equation din. Nan zai zama equation 4, wannan equation 3. To equation 4 din nan zai shiga cikin equation 3 nan. Idan zai shiga nan sai mu duba nan ga permanganate, sai mu ce permanganate. Then plus nan ya riga ya kare ba komai, za mu haɗa reactant da reactant, product da product. To tun nan gurin ya riga ya kare plus, sai mu da kan wannan. Then 3 oxalate 2 minus, then plus. A nan gurin muna da hydrogen oxide guda 12, amma 8 ta cire ta a ciki, muna da 4 ne abin da ya rage ga sanan. Sai mu sa 4 hydrogen oxide. Then electron din ya riga mutu, za mu tura arrow gaba. Sai mu koma kan wancan 2 manganate dioxide din. Then plus. A nan gurin wannan ya riga ya kashe ta, wannan da wannan sun riga sun mutu, da haka ba komai a nan. Electron din ma mutu, ba komai. Abin da nake zamu da dawa wannan tunda product da product muke hadawa. Sai mu ce 6 trioxocarbonate, then plus. Molecule of water na mana guda 6 a ruwa, nan kuma na da guda 4. A cikin 6 ne aka cire 4, shine rage mana guda 2. Shine za muna da 2 molecule of water. To idan muka duba a nan gurin mun riga da mun gama hada wannan ya shiga cikin wannan. Ta za mu tabbatar da action din mu ya fita daidai. Sai mu sa permanganate anan, muna da oxygen, muna da carbon, muna da kuma hydrogen a reactant site. Product side ma kuma muna da manganate, muna da oxygen, muna da carbon, sannan muna da hydrogen. Then anan muna da manganate guda daya, muna da manganate din mu guda 2. Oxygen muna da guda 2 times 4, muna da 8. Nan 3 times 4 muna da 12. 12 plus 8 zai ba mu 20. Then ga kuma 4 oxygen muna da 24. Oxygen muna da 24. Carbon muna da guda 3 times 2 muna da 6. Hydrogen muna da 4 times 1 muna da 4 a reactant side. Product side manganate muna da guda 2. Then oxygen muna da 4 times 2 times 2 muna da 4. Then 6 times 3 muna da 18. Now 18 plus 4 muna da 22. Then ga 2 oxygen muna da 24. Oxygen muna da 24. Then carbon muna da 6 times 1 muna da 6. Hydrogen muna da 2 times 2 muna da 4. Idan muka duba muna da manganate guda 2, manganate 2, oxygen 4, oxygen 4, carbon 6, carbon 6, hydrogen 6, hydrogen 6. Sai charges. Charges namu a nan gurin a bangaren nan muna da 2 times minus 1 muna da minus 2. Nan muna da 3 times
minus 2 muna da minus 6. Now nan muna da minus 2 nan muna da minus 6 zama minus 8. Then ga minus 4 muna da minus 12 anan. Charges, charge. Reactant side muna da minus 12. Idan muka da nan product side, idan muka ce 6 times minus 2 a product side, charge din shi muna da minus 12. Inda shine balancing namu ya riga ya daidai. Thank you for watching this.